الغفار أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله ويتجدد بالعشي والإبكار وأشكره على ما تفضل علينا به من النعم الغزار وأسأله المزيد من فضله المضرار أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عالم الغيب والشهادة وكل شيء عنده بمقدار نهى عن الشرك والشعوذة والسحر وأشهد أن نبينا محمدًا عبد الله ورسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأبرار وهو القائل من أتى كاهنًا أو عرافًا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله البررة الكرام الأطهار وصحبه الأئمة الأبرار والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار صلوات الله وسلامه عليه وتبريكاته عليه صلاة تترى آناء الليل وأطراف النهار وسلم تسليما كثيرا أما بعد يا أيها الناس اتقوا الله تعالى ووثقوا صلتكم بطاعته وفعل ما أمركم به وترك ما نهاكم عنه وأكثروا من دعائه والالتجاء إليه فإنه لا غنى بكم عنه طرفة عين وقد أمركم بدعائه واستغفاره ما أغناه عنكم وأنتم تعرضون عنه وتلجعون إلى السحرة والمشعوذين مع فقركم وحاجتكم إلى ربكم تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد عباد الله إنه قد كثر السحرة والكهنة وأهل الشعوذة في هذا الزمان وخصوصا في هذه الآونة التي عمت فيها المشكلات النفسية والمشكلات الاجتماعية والتجارية والأسرية وغير ذلك حتى أصبحت سمة هذا العصر المرهب المخيف وأخذ بعض الناس وخصوصا من يغلب عليهم الجهل وقلة الإيمان أخذوا يلجئون إلى المشعوذين والسحرة الذين يدعون الطب عن طريق الكهانة أو السحر يبحثون عندهم عن حل لمشكلاتهم المشكلات النفسية والاجتماعية والأسرية ظنا منهم أن لديهم حلا لها أو علاجا لأثرها إن هذا لخطر عظيم على الإسلام والمسلمين لما فيه من التعلق بغير الله ومخالفة أمره وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم وإن السحرة لا يرعون للإنسان كرامة ولا للعقول حصانة وصيانة ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا والسحر عباد الله هو كل ما فيه مخادعة أو تأثير في عالم العناصر نتيجة الاستعانة بغير الله تبارك وتعالى من شيطان أو جني أو شيخ أو ولي أو نحوه يشبه الخارق للعادة وليس فيه تحد يمكن اكتسابه بالتعلم وأصل لفظة السحر عند العرب تعني الاستمالة وكل من استمالك فقد سحرك وفي الحديث إن من البيان لسحرا وهو السحر الحلال إخوة التوحيد اعلموا أن خطر السحر عظيم
على الأفراد والمجتمعات. ولذلك أبطل الإسلام السحر والشعوذة وحذر منهما وشدد في حكمه على السحرة والمشعوذين، وشرع لنا العلاج القرآني والنبوي للتخلص من السحر والإصابة بالعين كي لا نكون عرضة للمشعوذين والدجالين والسحرة. وإن السحر ناقض من نواقض الإسلام، فمن تعاطى السحر أو عمل به فهو كافر بالله، خالد مخلد في نار جهنم والعياذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. وقد أخرج الإمام البخاري حديثا صحيحا عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنها قالت سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم سحره رجل من بني زريق يقال له لبيد بن العاصم حتى كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخيل إليه أنه فعل شيئا وما فعله. ولقد بعث الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق فأبطل الله به مسالك الجاهلية وقضى على معالم الشرك والوثنية فاستعسل شأفتها واجتث جرثومتها. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. فقد روى البخاري بسنده أيضا إلى أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا يا رسول الله وما هن؟ قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. وقال عليه الصلاة والسلام من أتى عرافا أو ساحرا أو كاهنا فسأله فصدقه بما قال أو فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. والحديث صحيح. وروى الإمام مسلم في صحيحه عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة أربعين ليلة وقد ذهب العلماء إلى أن عقوبة الساحر القتل، الساحر يقتل، هذه عقوبته عند الله. منهم الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى حيث يقول يقتل الساحر إذا علم أنه ساحر ولا يستتاب، لا يقال له تب إلى الله، يقتل فقط، الساحر لا يستتاب. هكذا قال الإمام أبو حنيفة. وقال ولا يقبل قوله إني أترك السحر وأتوب منه. وقال ابن قدامة رحمه الله تعالى وحد الساحر القتل. وقد روي ذلك عن عمر وعثمان بن عفان
وابن عمر وحفصة وجندب ابن عبد الله وجندب ابن كعب وقيس ابن سعد وعمر ابن عبد العزيز، وهو قول مالك رحمه الله تعالى إلى أن قال: وهل يستتاب الساحر؟ وقد أخبرنا الله تبارك وتعالى في الآية السابقة، آية التي قرأناها في سورة البقرة، واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، أن الذي يعلم الساحر السحر إنما هو الشيطان، الشيطان هو الذي يعلم السحر، ولا يتمكن الساحر من ذلك حتى يكفر بالله العظيم ويستعين بالشياطين من دون الله فالسحرة يتقربون للشياطين بما تحبه من أعمال شركية وأكل للخبائث والمحرمات وتقرب بالنجاسات ووقوع في الموبقات. لذا روي أيضا عن جندب مرفوعا يقول: حد الساحر ضربة بالسيف، حد الساحر ضربة بالسيف، حديث أخرجه الإمام الترمذي وهو حديث صحيح. وقد كتب عمر بن الخطاب خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب: أن اقتلوا كل ساحر وساحرة، أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. وصح عن حفصة زوج النبي عليه الصلاة والسلام أنها أمرت بقتل جارية لها سحرتها فقتلت، والحديث أخرجه الإمام البخاري. إخواني في الله، إن لعلاج السحر بعد وقوعه عدة وسائل، منها فكه بعد حصوله واستخراجه إذا عرف مكانه وإتلافه مع القراءة عليه. فكه بعد حصوله، يعني بعد أن علم وعرف وحصل على السحر يفك ويستخرج إذا عرف مكانه ويتلف مع القراءة عليه. يقرأ القرآن، والرقية الشرعية هي قراءة بعض الآيات القرآنية والأذكار والأدعية النبوية على المريض. ويشترط في الرقية يا عباد الله أن تكون بالقرآن، الرقية لا بد أن تكون بالقرآن الكريم والأحاديث والأدعية الطبية الطيبة، وأن تكون باللغة العربية، وأن يكون قلب الشخص معلقا بالله، وأن الشفاء من عند الله وبإذن الله، فهو الذي يشفي المريض وإذا مرضت فهو يشفين. وليتنبه أن الرقية ليست حكرا على أحد من الناس، فبعض الناس يظنون أن الرقية يعني تختص بأناس ليس غيرهم، ربما يظنون أن العالم هو الذي يرقي. لا، الرقية دعاء، فكل واحد باستطاعته أن يرقي. الدعاء، باب الدعاء مفتوح يا إخوة الإسلام، لا تظنوا أن الرقية تختص بالدكاكين التي تفتح للرقية فقط، لا، فباستطاعتك أن ترقي نفسك أو أن ترقي نفسك. الرقية دعاء، فلكل واحد منا أن يدعو الله في كل وقت وحين، وباب الدعاء مفتوح. يقول الله تبارك وتعالى: ادعوني أستجب لكم، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ومن وسائل علاج السحر أن يأخذ الإنسان 7 ورقات من السدر الأخضر فيدقها بحجر ويجعلها في إناء ويصب عليها من الماء، ثم يقرأ فيها آية الكرسي والمعوذتين والإخلاص وسورة الكافرين وآية السحر، ثم يشرب بعض هذا الماء ويغتسل به، ولا بأس بتكرار ذلك حتى يزول السحر إن شاء الله. ومن العلاج أيضا الحجامة، يقول عليه الصلاة والسلام:
إن أفضل ما تداويتم به الحجامة ثم إن الإكثار من الدعاء والتضرع إلى الله تبارك وتعالى بالشفاء مهم جدا جدا لأن الله تبارك وتعالى هو الذي يكشف الضر ويجيب دعوة المضطر أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء يجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون وإن من وسائل الوقاية من السحر ما يأتي كثرة قراءة القرآن منها سورة الإخلاص والمعوذتين كما ذكر والتحصن بالأذكار والتعوذات الشرعية المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى وهذه الأذكار والتعوذات من أعظم الأسباب في اتقاء شر السحر وغيره من الشرور لمن حافظ عليها ومن الوسائل أكل سبع ورقات أو سبع تمرات عجوة في الصباح يقول الله تبارك وتعالى ختاما قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم دكان دنيا يبود قدياس تبتغى الله مدوكين سركي وان شيني قوايا دي كوما ميرين جاي شكاليك اما يارين جاي قوايا رين جاي قومي ببايك تبارك وتعالى مبوائي madaukaki mai yawan gafara ina gode masa godiya irin wacce ta dace da shi tabaraka wa ta'ala godiya da take maimaituwa dare da rana kuma ina yi masa godiya akan abin da ya yi mana na falala na ni'imomi masu tarin yawa kuma ina roƙon sa Allah ya ƙara mana cikin falalar da yake bawa bayinsa masu yawa ina shaidawa baba mota cancanta sai Allah shi shi kadai shine masanin gaibu kuma shine masanin abin da yake bayyane tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda yayi hani akan shirka yayi hani akan tsafi da bugun kasa shi yake fada shi manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk wanda yaje wajen boka ya gaskata bokan nan akan abin da ya fada to ya kafircewa da abin da Allah sokar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi Imam Ahmad ne ya ruwaito shi da Imam Abu Dawud da kuma Ahlus Sunan jama'a zuwa wajen boka ko wajen wani matsafi kafirci ne da kuma kafircewa da abin da Allah ya sokar annabi shine Qur'ani tsira da amincin Allah sabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa wadanda suka bishi da kyautata har zuwa ranar tashi alkiyama ya ku yan uwana ku ji tsoron Allah ku kyautata alakar ku da ubangijin ku tabaraka wa ta'ala ta hanyar yi masa da'a da yi masa biyayya ku aikata abinda duk Allah ya ce ku aikata ku hanu akan duk abin da ya hane ku ku yawaita yin addu'a addu'a makamai ne ga mu'mini wallahi ba ku da wadata dole sai ku roki Allah dole ne sai kun buƙaci ubangiji dole ne abinda ya zama maka ba makawa kaga ya kamata kai shiri akan sa daidai da kiftawar ido ba wanda ya isa ya ce ya isa ya wadatar da kansa daga ubangiji kuma Allah din ya umarce ku ya ce ku roke shi ud'uni astajib lakum ku roke ni zan amsa muku shi yace kuma ku nemi gafarar sa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ku nemi gafarar ubangijin ku dan me yawan gafara ne amma abin da yafi komai ciwo a wannan zamani sai kaga mutane suna kaucewa Allah suna kama wani Allah
wani Allah nan da bai isa azurta su ba, bai isa hana su ba, bai isa ba su ba. Me kun su roki Allah, sai dai su roki wani Allah. Wasu an gina su akan ai ba a zuwa a roki Allah haka, sai dai a kama wani Allah. Shirka kenan. Wai sai an taka tsani kafin a je wajen Allah. Kuma Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan bayinka suka tambaye ni dangane, suka tambaye ka dangane da ni, ka ce musu ina kusa da su. Yaya za a hana ka roƙon Allah hada ka da bin boka ko wani shege? Ba rage darajar masu addu'a ake ba, amma bawa yana da dama ya daga hannu ya gaya wa Allah ina son kaza, bana son kaza. Kuma babu wani mutum da yake da wani garanti, yake da tabbas akan abin da yake roƙon Allah cewa Allah zai bashi ballanta. Na ma har ya bude kamfanin addu'a da ofisoshi na addu'a. Akwai ofisoshi na addu'a a garin nan, office yanda ka san ana bude office na yan visa, office na masu kasuwanci. Haka mutane saboda tsabar ko wannan da yaudara suke bude kofo ofisoshi addu'a. In kana so a ma sauka Qur'ani, in kana so a maka addu'a, kana neman kaza da sauransu, ka zo ka bada ai maka. An tara mushirkai bokaye mala, suna ya suna karban kudin mutane saboda an raba mutane da tauhidi. Sun hana mutane su gane da'awa ta sunna ta kwarai dan su rinka tatsa kudin su. Yanzu kai da zaka je ka ce a baka miliyan kaza, zaka yi addu'a kan kaza, kana da garantin abin da zaka roka din Allah ya karba ni? Akwai wani wanda aka rubuta masa cewa mujibu da'awa ne shi, in yayi addu'a an karba a cikin mu? Akwai shi? Babu. Gaibu ne, tsammani ne, zato ne. So ku roki Allah, kofar Allah a buɗe take tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana, wannan huduba ta mu yau tana magana ne akan matsafa da yan tsafi da bokaye da yan sihiri. Bokanci yayi yawa a ƙasar nan, musamman irin wannan lokaci da mutane suke cikin wani irin yanayi na bukatu da matsaloli na rayuwa, matsaloli na iyali, matsaloli na kasuwanci, matsaloli na mu'amala, matsaloli na kaza. To sai bokaye suka samu kofar, ya za su rinka tatsan mutane? Su kuma mutane mai kon su kama wannan Allah da aka ce a kira shi, sai suke neman su nemi wani Allah, suna tsammani shine zai iya biya musu bukatar su, wanda shi kansa fa mabukaci ne. Shi wanda zaka je roga maka din shi ma wallahi mabukaci ne, dan bai isa hana kansa mutuwa ba, kuma yana jin yunwa, kuma yana bawali, yana bayan gida. Saboda haka me yasa zaka je ka dauki bukatarka ka ce wai zaka dauka ka bashi, wai kuma in ka bashi wai lalle wai kamar yankan ƙwarya, wai kamar me ake cewa duk abin da ya roka shikenan an samu kawai garanti, kamar yankan wuka. La ya akhi, la, la ba haka bane wallahi. Ya kamata mutane su fahimta. So bokaye da harkar bokanci da tsafi yayi yawa a ƙasar nan. Allah ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah. Fuqara mabukata ne ku izuwa ga Allah. Ku duba uslubin Qur'ani mai dadi, sai ce fuqara ila Allah, yani antum taftaqiruna ila Allah. Bukata ku izuwa ga Allah take. Manzo Allah ya faɗa hadisi, duk wanda ya je mika bukatunsa ga wani dan adam, ya sauke bukatunsa wa wani dan adam, yana tsammanin dan adam ne zai masa, to ya kama wahala, kuma ba zai samu cin nasara ba. Matsaloli sun yi yawa ya mutane, musamman wannan zamani da jahilci ya yawaita ga al'umma. Akwai waɗanda gaba ɗaya rayuwarsu da addu'o'insu da duk abin da suke yi sun mika waɗannan mutane bokaye. In cututtuka suka same su bokaye, idan bukata suke nema na kasuwanci bokaye, saboda suna tsammanin waɗannan bokaye da matsafa za su iya warkar da su matsalolin da suke fuskanta. Kuma alhali ba su iya mallakan komai. La yamlikuna li anfusihim darran wala nafa'a, ba su isa su mallaka wa kansu cutarwa ko amfanarwa ba. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, Allah ya ce ba su mallaki rayuwa ba, ba su mallaki mutuwa ba, ko ba su mallaki tashin kiyama ba. Gumaka da da ake zuwa ake roƙa, yanzu mutane masu rai ake zuwa ana roƙon su, ana cewa su bayar, ko a ce su ake tawassuli da su su bayar. Tsafi ya yawaita, sihiri ya yawaita. Ya ku ƴan uwana masu ainihin wato tauhidi da aqida, ku sani cewa hadarin sihiri ya wuce baki yayi bayaninsa, kuma yana da hadari akan ɗaiɗaikunmu da kuma jama'ar mu gaba ɗaya. Shi yasa musulunci ya ɓata dukkan wani sihiri da wani magic da mutane suke yi, kuma musulunci ya tsoratar da mu
ya firgitar da mu akan abin da duk ya shafi harkar wannan sihiri da tsafa-tsafa da bin bokaye ya ba mu magunguna kala-kala wasunsu a cikin alqur'ani wasunsu a waje da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi duk ya karantar da mu sihiri din nan tsafi da kuke gani yana warware mutum musulunci yana cikin nawaqidul islam duk matsafi ba musulmi bane kafiri ne kuma annabi ya faɗa duk wanda ya dauki bukatar sa yaje kai wani matsafi ko wani boka kuma ya yadda da abin da bokan ya faɗa to ya kafirce wa da abin da Allah ya zo ya aika manzon Allah da shi me dalilin cewa yin tsafi ko sihiri kafirci ne ga ayan nan ta wattaba umatatlu shayatin ala mulki sulaiman a cikin suratul baqara gashi ne inda Allah ya faɗa wa ma kafara sulaiman sulaiman bai kafirce ba a kaga waɗanda suke zargin sa suna zargin sa da sihiri ne da tsafi Allah ya ce bai kafirce ba walakinna shayatin kafaru sai dai cheɗanu da suke sihiri sune suka kafirce me laifin su yu'allimuna an-nasa sihra saboda suna koya mutane sihiri me koya mutane sihiri kafiri ne da nassin alqur'ani yu'allimuna an-nasa sihra wama kafara sulaiman walakinna shayatin kafaru يعلمون الناس السحر وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من احد حتى يقولا انما انما ماذا انما انما نحن فتنه مو فتنه ني فلا تكفر كفك كافر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه سكويا دغ وجنس ابند اكي ربا تكاني مجي ده ماتا والله yanzu idan wani yana so ya aure mata ka sai je kai maka tsafi ya kawo duk abin da zai zo raba ka da iyalinka suna nan matsafa mallan ana tsafi a raba yaro da mai gidansa a kasuwa matsafa a raba mata da mijinta saboda an ga suna zaman lafiya shi yana da wadata an ga suna zaman lafiya bari a raba ta da shi a raba makoci da makoci a sawa mace ciwo ta dalilin sihiri bokaye a garin nan barnar da suke ta wuce yadda kake tsammani aje ayi wa mace sihiri duk ranar da mai gidanta yazo girkin ta tana jini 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 ya za a yi alakar aure da ita yana tafiya ya bar ɗakin shikenan kuma ta dawo lafiya akwai wanda yaje alakar aure zai da iyalinsa ba zai iya yi ba yayi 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 kuka ya zubar da hawaye amma in ya koma ɗakin ɗaya kishiyar lafiyarsa kalau akwai wanda ake sa masa bacci da ya je bacci kawai ke daukan hankalin sa sai shekara nawa bai alaka da iyalinsa ba bai da lafiya yana da ciwo wallahi duk sharrin bokaye akwai wanda aka rama shi da kasuwar sa yana kasuwa yana cin riba yana samu alheri aka je aka tafka masa sihiri sihiri aka tafka masa baya izuwa mallam mutum miliyoniya mai kudi wallahi kasuwar ta gagare shi da ƴaƴan sun yi masa magana alhaji magana kasuwa sai fashe da kuka yace baran je ba haka yayi daina zuwa al'amuran suka lalace saboda tsinannu matsafa sun masa tsafi sun kore shi a kasuwar akwai wanda ake koran su daga garin su dan uwanka kawai kuna shago ga shagonka ga nashi fa idan ya ga kafi ciniki sai ya je kai wa boka naira 2000 2300 ta yawa wallahi mallan har tsafin 500 ana yi a kasar nan 500 akwai tsinannu da shedancin su da tsinon su ta kai ga wato bala'in da yake tattare su sallama ba sa yi tantiren matsafa ne akwai wanda dagawa ake sai an tafi wata kasa ma an je an same su mallan yan Najeriya daga nan suke tafiya har India a musu tsafi yan garin nan mutum ya je har Niger a musu tsafi mutum ya tafi Kotono a musu tsafi me alaka saboda a musu tsafi akwai kasashe sanannu waɗanda matsafa ne matsafa ne mutum yana aiki a office ɗinsa aje a masa tsafi a kore shi kwanan nan wannan uwa yake faɗa ce ya je kofar office ɗinsa kawai da safe yana zuwa sai tarar da jini jini ya bude office ya ga gaba ɗaya jini yanda ka san an yi wasan kura ne da wata dabba aka kashe ta kan kujeran an sa masa wani gari da wani tsaki a kai yana ta'ajjubi yana mamaki kafin nan ya faɗi rif ya faɗi ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai da aka zo aka dauke shi yace office din bare sake zuwa ba director idan kana nema a wani wuri sai wanda yake kuke contestin da shi sai ma tsafi idan an ga kana tashi sai a maka akwai yaro yana jami'a yana karatu eh yake ja wallahi abokanin suka je suka hada kudi aka yi ma tsafi aka karya shi
akwai yarinya da aka yi mata wannan kwaro yarinya ce mai zance mai kokari likitanci take karantawa amma aka yi mata sihiri aka mata tsafi idan ta zo da ta zo za ta fara karatu sai ciwon kai karatun da ya gagara bai zai yi ba kenan mallan suna nan mallan waqa'i masu tarin yawa akwai wanda dan uwansa ne masa sihiri dan uwan saboda abin duniya kudin batta maganan babin mata wallahi duk wanda yake da mace ya sa ido sosai akan ta ka karanta ta daga da waje wani zirga zirga na tafi unguwa zan dawo zan je gurin wani ka tabbatar ina ake zuwa kuma duk wani kulli da wani rataye rataye da ka gani a gidanka baka gane ba ka bincika matarka sai ta je ta sa ai maka sihiri a debo garin magani ana yayyafa maka a tuka maka tuwo da garin magani a je a debo wata tsiya a zo a zuba maka akwai wanda ya kama iyalin suna sa masa uwarta da ta haife ta ita ta zo ta kawo mata tace ga taimako na karbo da gurin malami mallaka dai iya mallaka kuma shi da aure ya gama yin aure ashe mijin yana ne yana cikin ban daki yana jin su yana dan kama ruwa yace a gidana za a yi wannan kuma hakan akai idan yazo zai ci abinci ki karkada masa wannan ruwan shan su zo koro din zaki masa ki zuba masa wannan ruwan rubutun wancan ki sa masa kaza kai jama'a akwai wanda wallahi tallahi ba haya aka sa masa a cikin abincin sa ba haya saboda tsinannin bokayen nan matsafa sun yi sihiri akan wannan akwai babokan da fafutsari zai iya bare ci a je a zuba maka an cuce ka Allah ya isa ka je ka shafi tsarin boka mallan ya kamata a yi wa mutane bayanin sharrin bokayen nan da tsafi da yake faruwa kuma yanzu nan kana cikin ni'ima da zarar kana cikin walwala wallahi makiyinka ne ma yake kassara ka ya tsugunar da kai a hana ka sakat so ya kamata mutane mu ji tsoron Allah kuma mu rike tauhidi idan ka rike gaskiya to Allah zai baka nasara ka rike qur'ani Allah zai baka nasara ya jama'a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kansa fa an masa sihiri an yi wa manzo Allah sihiri da gashin kansa kum da yake tashi kan taje kansa shi aka je aka dauke aka debe gashin aka yi mai sihiri kamar yadda nana Aisha ta faɗa Labid ibn al-Asam sunan wanda yayi wa annabi tsafi tsafin da aka yi wa annabi alhamdulillah bai taba manzancin sa ba amma ya taba wani abu na rayuwarsa da iyalinsa gaba ɗaya sai ya kaurace ya daina zuwa kwanan iyalansa matan suke tattaunawa yaya manzon Allah ya daina zuwa aka yi mai magana ya ce ai yana zuwa ai suka ce ya manzon Allah baka zuwa ya ce yana zuwa sai Allah madaukin sarki ya turo masa da mala'iku suka yi mai bayani a cikin bacci mala'iku guda biyu shine sababin saukar kula uzu bi rabbil falaq da nasi cewa rajulun matbub dai mala'ika yace ai wannan mutumin ai an mai sihiri sai mala'ika yake tambaya waye yayi mai sihirin sai aka fadi sunan wanda yayi annabi sihirin a ina aka kai an samu wata tsohuwar rijiya ce a Madina aka binne sai da annabi yasa aka tone rijiyar aka dauko abin aka lalata shi to wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin lalata sihiri sai an cire shi an ciro shi an kone shi an lalata shi annabi an yi masa wannan duk da fadin Allah wallahu ya'simuka minan nas akwai wani wanda zai zo da kikirji ya ce shi ba isa mai sihiri ba wallahi kai dai ka rike Allah kama addu'a kwar akwai wanda ciwon kai za a yi ta sa masa kwata kwata akwai wanda haihuwa za a hana mashi akwai wanda aure za a hana masa akwai matan da kawai rikici suke tsakanin uwarta da kishiyarta tace kiyaye auren mu gani akwai wanda ya karo kishiya aka ce to she kai auren sai ka je ka karo kishin gaba ɗaya gabansa aka je aka kace da sharrin waɗannan mutane da muke magana akan su bokaye abin da yafi komai ciwo mallan yanzu a garin nan akwai masallatan da wallahi bokaye ne limaman boka matsafi shine limaman me yanka jaki jaki su sa mutane su ta tsirara tsakar dare ka ga mutum a garin nan zigidir yana tsirara yana yawo an ce je wani guri saboda boka ya ce je akwai wanda aka kama shi a kasuwa yana zinata mahukaciya da daddare karfe 3 ma'aikata masu gadi suka kama shi da ya ci uban duka sai ya ce ai malamin sa ne ya bashi maganin samun arziki da rashin talaucewa shine ya samu mahukaciyar kasuwa ya zina da ita duk matsafa suna yin wannan abin akwai wanda ake ba su luwadi cewa idan ka je kana luwadi baka talaucewa kuma idan kana luwadi mulkin ka baya kukucewa duk wannan babi ne na matsafa malam yanzu mulki idan mutum yana yi mulki yana son mulki wai sai ya je wurin boka ya masa tsafi akwai wanda aka ce an ce in zai samu mulki sai ya kawo dan mutum yace dan mutum boka yace yi wani abu ne in ba za ka yi ba ra kawo maka
hakan kuma aka je aka kawo masa wallahi akwai a dattijo akwai anan masallacin dattijon da yake gaya mu wallahi wallahi wani bawan Allah dan majalisa kurin yake nema a kasar nan ya daga ya je wata wani gari ne yana neman ai masa magani dan ya samu mulki aka ce sai ya kawo yaro jariri sabon haihuwa yace bai da zai aka ce ba da kudi ba da dubu dari kaza za a kawo aka je aka kawo masa yaron wanda aka yi da abin a gaban sa shi yake ba da labari cewa a zo a ga malamai su rinka wazi yaron nan jariri aka dauko shi a kabari aka tono shi a turmi suka sa garirin jaririn nan a turmi suka sa shi a turmi suka sa masa garin magani suka kirbe shi suka zuba masa rubutun sha aka dauka aka bawa wannan mutumin aka ce gashi nan yaje mulki ya gama samu kuma wallahi sai dai samu mulkin Abuja yake son tafiya kuma an yi masa an nike masa gariri jariri ya ci jariri mallan daga nan wallahi sai muka har isha labarin matsafa da sharrin tsafi da ake a kasar nan so ya kamata mutane mu ji tsoron Allah mu rike tauhidi kuma mu rike gaskiya Allah ya turo manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama dan ya kore kuma ya yaki kafirci da bautar gunki duk wata tsiya da ka sani da shedanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne dan ya yaki wannan so ku riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ku ne sanci wannan shi yasa hadisin bukhari da muslim manzon Allah ce ya ko mutane ku ne sanci wasu abuwa masu halakarwa annabi ya ambace su da almubiqat masu halakarwa a cikin wadannan abuwa yace alqatil kisan kai ashirku billahi kai na farko kisan kai ai shirka da Allah na biyu annabi yace wa sihir yin sihiri yin tsafi mutum kawai sai ya rikide ya saka wani charbi a wuya ya daura rawani yana wato muzurai yazo ya zauna yana cewa mutane tsafi wai yanzu mutum zai tafi Kotonu zai saro kaya zai tafi China zai je soyayya kaya wai sai ya je wurin bokansa ya duba masa hanya saboda kai ba gidaje ne kai baka da wayo da wani tabaro zai duba maka hanya sai ya ce yau ba za ka tafi ba ka canja bukin dinka dan mun duba hanyar babu idan mutum zai yi kasuwanci sai ya je wurin bokansa ya duba mashi dan haka ake suna nan da yawa wai cewa ma ake wai wanda wai bai ma kama irin wadannan malaman ba yana cikin hadari kai haka ake zama baka rike malamai ba ai ta yanka musu jakuna suna ci to mushrikai ne dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya je gurin wani matsafi ko wajen wani boka ya gaskata shi akan abin da ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya kafirce da abin da Allah ya turo annabi ga wani hadisi na muslim manzon Allah yace duk wanda ya je wajen boka sallarsa ta kwana 40 a banza ne ko yayi alaji ya kamata ka je a duba ka alaji ya kamata ka je a baka tsaro ya kamata a yi maka addu'a ya kamata kaza kaza an hadu da kai alaji baka zo ana maka addu'a wannan zamanin sai kaza kuma addu'ar fa ba wai addu'ar Allah ba tsafi yake ne duk wanda ya je wajen boka inji manzon Allah bakin da baya ƙarya as-sadiqul masduq lam tuqbal lahu salatun 40 layla ba za ka karbi sallarka ba kwana 40 ko kai a banza kai akwai asarar da ta wuce maka wannan to kai da aka ce idan ka je wajen sa sallaka ta kwana 40 ba za ka karba ba to ina ga shi sallar sa akwai bokayen da a garin su suke sallar jana'iza a unguwannin su ayin boka maka sallar ai zancan ka ya kare boka matsafi ko kuma limamu unguwa ya zama boka ko masihirci kuma an sani saboda tsabar gargajiya ba wanda zai magana saboda sallar an mai da ita yanda ka san mota hais ko tasi kowa shiganta kawai yake a aqida ta musulunci boka mushriki ne kafiri ne arne ne mai rijista a cikin arnancin ma saboda yana da'awar gaibu kuma yana da'awar wani ilimi da Allah shi yake banci kansa da shi kuma Allah wadaran wanda yake neman wani abu yaje wurin waɗannan mutane suka je suka yi masa surkullai race makale a baka wannan karatiya a karkashin siyarin motar ka wai ba za ta fadi ba a baka wannan ka sa a karkashin kujerar ka a baka wannan ka sa a kofar shagon ka a baka wannan ka sa a kofar gidan ka in za a tona foundation din gidan ka ka je su yi maka kaza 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 sannan ka je ka yayyafa aba da hankalin ka kana da qur'ani kana da hadisi so ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah akwai hanyoyi da shari'ar musulunci ta nuna mana na magance wannan sihiri din jama'a mutane suna fama da matsaloli musamman duniyar mata malam matsaloli
akwai wanda wallahi idan yazo saduwa da mata sai inda ka san wuta ne a cikin abin nan dinta baya iya saduwa da ita yayi maganin yayi maganin abin ya gagara wuta akwai wanda an zo alakar auren ihu take kuka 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 sihiri an yi mata sihiri akwai wanda gidansu aka hana shi zuwa wallahi ce wallahi sai ya hau hanyar gida wallahi sai ji wani abu yayi kwana da shi saboda bala'in sihiri da tsafi annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kamar yadda yazo riwaya mutum zai samu ganyen magarya guda bakwai a nike su a tsakanin duwatsu guda biyu a karanta ayoyin nan na sihiri a ciki a zuba a cikin ruwa kamar galan daya ko kwanan sha cikin kwanan sha guda daya a karanta ayan nan ta bakara daga farko zuwa aya 5 alif lam mim zuwa muflihun ayatul kursi da amana rasulu da wattaba'u ma tatu shayatin ala mulki sulaiman da ayar wa auhayna ila musa an alqi asat da ayar qala musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hada wa la yuflihu asahirun da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwa da falaqi din nasi ka karanta ka tayi kana wanka da shi kana sha insha Allah Allah zai kariyar da sihirin dake tattare da kai kuma wannan hadisi ne ingantacce riwaya ingantacce malaman sunna suna fada ai shine maganin sihiri ba zuwa gidan boka ba ba a lalata sihiri da sihiri da yawan karatun alqur'ani da karanta waɗannan ayoyin a cikin ruwa mutum yana karantawa zai samu ainihin waraka bayan wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin ainihin abubuwan da zai da shi ya nuna mana qur'ani dinnan kamar da qur'ani ma ya faɗa fihi shifa'un linnas waraka ne alqur'ani waraka ne ga mutane damuwa ta zuciya tashin hankali da bakin ciki da firkici da tsorita da halin wayo Allah na shiga uku ka riki qur'ani kurun ka ta tilawarsa wallahi Allah zai warkar da kai da taimakon sa baraka wa ta'ala bayan wannan kuma ayi kokari a nemi inda sihirin yake a warware shi a tone shi sa an shafa da duk wanda yaje gidansa yaga wani abin da bai amince da shi ba ko wani kulli ko wani rubutu ko wata laya ko wani huru ko wani abu da baka yarda da shi ba daibe shi kai bismillah ka karanta ayatul kursi ka danna masa wuta ba abin da zai same ka sai taimakon Allah insha Allah kar ku yadda ku rinka barin kayan makale makale sihiri zai iya cinka wallahi za su iya sa maka a mota ka kuma wallahi mai tasiri kaka dauka ka zama ahlus sunna ba lai mai sihiri ba wallahi za a iya maka ku fahimci wannan da kyau da babban baki kuma da wasani bayan wannan kuma ya zamanto ana yawan azkar al azkar as-sabah wal masa zikirai da ake na safiya da maraice wannan suna da muhimmanci kwarai kwarai da gaske kuma uwa uba shine a miƙa al'amari ga Allah babu mai warkarwa sai Allah ba mai dorawa sai Allah shi kadai shi yake warkarwa so idan kun samu matsala ku nemi taimakon Allah tabaraka wa ta'ala ruqya tana da amfani kwarai me yake nufi da ruqya ta waida magani da karatun alqur'ani da addu'o'i wannan yana da tasiri kwarai da gaske da qaho wanda Allah ya ce ku rinka yin qaho qahon da yanzu ni da kai muke ganin qauyanci ne sai ka dade ka samu wan zaman da ma yake yin qaho ko iya qaho qaho yana da amfani ina mai matsalar ciwon kai yaki warkewa je kai gaho wallahi insha Allah zaka samu waraka ina mai matsalar ciwon baya ina mai matsalar kaza duk wannan akwai su a rubuce malamai na tib sun rubuta a littafi a ilmanci akwai shi kaho yana da amfani da wannan karatu na ruqiyya ayoyin alqur'ani da ake karanta alqur'an kulluhu duk an alqur'ani ana iya karanta shi a nemi waraka a nemi samun taimako a wajen Allah sannan shi ruqiyyan nan malam ba cewa akai sai dole wani ne zai yi ba dan addu'a ce kowa ma yana iya yi amma ana son mai yin ta ya zama yana da salaha saboda wasu suna bude shago su mai da wannan shagon misali ya zama in ba nan aka je ba kamar bai yi ba a'a suna bude shago ne dan su taimaka wa mutane dan a takaita dan wani qur'anin ma da zai karanta ya maganin ma bai iya ba addu'ar ma da zai bude littafi a hadisin ya karanta bai iya ba to shi yasa Allah suke budewa dan su taimaka wa mutane kuma ba laifi dan an ba su dan abun sadaka abinda malamai suka ce a yanke wa mutum kudi a ce dole sai ya bada kaza kamar yadda wasu suka mai da abun ya zama kasuwanci suke cutar mutane ma da yaudara a ciki so kowa yana iya ruqiyya duk wanda yaji burebure yaji ba dadi dauki ka karanta nemi ayoyin da ake karanta in babu duk qur'ani ko ina ka karanta magani ne gabaki daya ubangiji Allah ya tsare mana rayuwar mu ya sa mu cika da imani nastaghfirukallahumma wa natubu ilayk اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين akwai yan uwa da ake tare da su ana suna ta bukatar addu'o'i saboda yanayi da ake ciki cewa Allah ubangiji yayi musu halin da suke ciki wasu ma'alakata ne ga wannan masallaci ko masu taimaka wa wannan masallaci suna bukatar addu'a ta musamman akan bukatun da suke da shi na alkhairi ubangiji Allah ya biya mana gaba daya
Allah ya tsaya mana akan abin da duk muka sa gaba, kuma ila salatikum yarhamukumullah.